masoyiya mai ɗan fure. Idan da ke ba za na koka ba masoyiya, ina wakishin ki a bar yabona masoyiya muna autar matan duniya. Gare ki ne ina da tambaya masoyiya, kina da kyan sufa ya baturiya mai ɗan fure. Saman kamar ki sai an bincika ya masoyiya, kin san kina da kyandiri ga ta ecce kwai mai lokaci. A bani ke biyan bukata ta harar ke a rusa tsari na, ga ta fara mai zamani. Inda da ke a duniya yan mata kula su bani ya habibiya mai lokaci. Ina kwanan ki ina wuni da rabbana Allah ubangiji ya bani ki, Allah ubangiji ya bani ki ya habibiya mai ɗan fure. Ina same ki na wuce yan uba, haba taho mu je mu zagaya, yaki sarauniya. Ina same ki na wuce lokaci ya masoyiya mai ɗan fure. Kyawun ki sai matan indiya, samun kamar ki sai wa indiya. Allah sahu ummata bani ki, in ga yan uba ya za su yi. Allah sahu abba ya bani ki, in ga yan uba ya za su yi. Ya habibiya ta jaruma, ina kwanan ki ina wuni ya habibiya ina kwanan ki ina wuni ya masoyiya mai lokaci. Haba masoyiya annuriya, ki taho annuriya ya masoyiya mai lokaci. Kuma da lokaci ne za ya zo, ga kike kaɗai a zuciya. Dan kamar ki ni ban ganta ba, ni kamar ki ni ban ganta ba ya masoyiya annuriya ya masoyiya annuriya. Ina kwanan ki ina wuni